NATO. Suna na ɗan na'ura, wasu suna kirana da mama sauri. Yeah, you under arrest. Ɗaukan mun akwatin nan. Haka zalika, shedanu ma neman akwatin nan suke. Hukuma ma neman akwatin nan suke ido rufe. Haya! Ai, oga, bullet din nan fa ya kare fa kuma na ga wallahi ba ya tashi.